HTML tag. So HTML tag na amfani da shi wajen design website ɗinmu, sannan kuma da HTML tag ne muke amfani mu building duk HTML elements mu. So da farko HTML tag yana farko akwai mukan fara shi ne da angle bracket, sannan mu zo mu sa element name ɗinmu kamar mu ce p wato paragraph element, sai mu zo mu rubuta content ɗinmu. To a duk sanda za mu buɗe HTML element za mu yi haka, za mu buɗe wannan p ɗin sai mu zo mu rubuta p ɗinmu. To in za mu kulle kuma za mu yi exact the same, muka buɗe angle bracket ɗinmu sai mu sa backslash sai mu sa p. To wannan shine buɗewa, wannan kuma shine kullewa. A tsakiya kuma za mu sa content ɗinmu, rubutun da muke so mu sa. A nan kuma za mu iya sa attributes ɗinmu da muke so mu sa. Misali zan iya cewa zan sa ID, akwai attribute na ID, zan sa p tag da sauransu. Zan iya sa class attribute wanda zan yi amfani da shi a style ko wani abu. Zan iya sa p tag ko wani abu. So wannan shine HTML tag. Sannan muna da HTML tags da yawa wanda we can use it. Muna da heading, shine from h1 okay. Sannan muna da h2, h3 zuwa h6. So waɗannan su ne muke kira da HTML tag. Sannan kuma wannan p tag ɗin muna kiran shi da paragraph, h1 to h6 ɗin muna kiran shi da HTML heading. Sannan muna da tags da yawa, zan samu ku URL inda za ku duba HTML tags suna da yawa sosai wanda za mu yi amfani da shi wajen building website ɗinmu. Yawa mu haɗa a darasi na gaba domin ganin abin da za mu tattauna kai. Maybe we will build, za mu yi haɗa ko da wani small website ne saboda mai practicing abin da muka koya daga farko zuwa yanzu.